Muna gode ma Allah ya kawo mu wannan rana da muke ciki ta wannan shekara ta 2024. Al'ummar jihar Zamfara ina yi muku barka da wannan lokaci da muke ciki da al'ummar duniya baki daya. Yan uwana al'ummar jihar Zamfara da Sokoto, na saki faifan bidiyo, wasu su fito su ce gaskiya ne, wasu su fito su ce ƙarya ne. Su 'yan TikTok sun gama suna ta zage-zage to su sani hanyar shiga wuta ba hanya ɗaya ba ce ta halbe mutane ake shiga wuta. Duk wani malami da wani ɗan TikTok ya sani, kai da ka je ka zage wanda bai yi ma komi ba, to yana da haƙƙi gare ka. Saboda haka nake kira gare su tsaya su binciki abun da muke ciki adda mahimmanci, abun da ni faɗi, ko su je su zagi mutane, su yi zage-zage su ce Bello Turji ya yi kaza shine da muhimmanci. Ni tambayar da za ni muku al'ummar TikTok, ni fito ni ce na kashe Dullu, kuma na ce a binciki Kabiru Maniya yana ga gwamnati wa yabba bindigogin da yake tare da su daba. Ai Awwalun Daudawa da ya bada bindigogi duk duniya ta gane su, kuma kowa ya gane su. To shine tambayar mu, ku yi tambaya, kai mai hankali ka fahimta tambayar da muke yi, wacce gwamnati ce ta yi sulhu da Kabiru Maniya ya bada bindigogin da a hannun shi, ko wacce gwamnati ce ta yi sulhu da Bashari Maniya ya bada bindigogin shi? Mu shine tambayar mu. Kun fahimta ko? Wanda adda hankali sai ya fahimci da tambayar mu take, ba wai mun ce Matawalle ba shine ya ɗarme masu gindi, amma abinda mun ka faɗa, mun kashe Dullu da tsinin bindiga, amma mun ce an kai su gidan gwamnati, kuma muna da tabbacin ba su ba da makamansu ba, kuma sun ce sun ba da makamai. Kai sai mai hankali ka tsaya ka fahimta, shin sun ba da makaman? To shi ɗan mai gari makamman wane yake tare da su daji? Mun ce yana bayan ruwan Maradu yana kai hari, kuma yana tare da bindigogin Bashari, kuma haka muka faɗa. Kuma kai da ashin kafi sai a ba da dama a yi bincike ainihi shin ɗan mai garin akwai shi kanin Bashari uwa ɗaya uba ɗaya ko baya. In an ka bincika akwai shi, to me gardama wannan abu? Kuma a tambaya yana ina zaune. Shi Shehu da muke magana akan shi kanin Malam Umar ne uwa ɗaya uba ɗaya. Shin sai a tambaya yana Sokoton zaune ko yana nan cikin yankin Sokoto inga nice yana nan tare da bindigon? Kai mai hankali sai ka fahimta. Yaron da muka ce an kashe kanin Buhari uwa ɗaya uba ɗaya, a tambaya cikin Sokoto ba a kashe shi ba? Shine tambaya mai muhimmanci. Sannan Kabiru da ake magana, a tambaya Ali wanda ke dajin Tangaza ke kai wannan ƙauyukan yana kai hari, shin Ali to yaron wane? A yi tambaya, shin ba yaron ne na Kabiru ba? Shine tambaya mai ma'ana. Sai a dawo a yi tambaya, Shinkafi da Zurmi da Nigai da Isa waɗannan mutane akwai su a haka ɗin an kai koko a'a? Sai a ce muna kai gwamnatin Zamfara lokacin da Kabiru ya gudu muka yaƙe shi nan don su hana Shinkafi ɗin ta zauna lahiya. Sai a fito a yi magana a ce lalle Kabiru ya bada bindigon shi. Kaga hujja da Turji ya bada ba ita bace, kaga yayi ƙarya kenan ko? To ku fahimta ku mutane, ku bar zama jahilai dukkan ku. Kowane ba sai an zo an faɗa mai wadda kai mai daɗi ba. Mu abun da mun ka faɗi gaskiya ne, kuma ba sheri bane, kuma ba ƙazahi bane. Kuma mun ce mu na kashe Dullu, kuma duk wani ɗan Shinkafi ya hito ya ce in bai san dabar Dullu ba. Duk wani ɗan jihar Zamfara wanda a Shinkafi ya hito ya ce bai san Dullu ba. Mu mun ce mun kashe shi, na ɗauki bindiga 30, to sauran wa an ka ba su? Kuma na kawo ga bidiyon Kabiru na raɓe da bidiyo na yana halbe wannan bindigogin, wa an ka ba su? Ni ban ɗauke su ba, kuma gwamnati ta sani ban ɗauke su ba, kuma na tabbatar ma mutane ban ɗauka ba. Kuma na ce AK ni ɗauka samfarin AK kwara 30, kuma duk duniya ta san da Kabiru da Dange. Yanzu Dange yana dajin Bage, kaga ga wancan bidiyo ban faɗi Dange ba. Yana dajin Bage ga wake kai hari yankin yammacin Anka, yana dajin Bage ga. To me yasa ake tsaya ana wani karerai? Sai a yi bincike, shin mutanen da Turji ya kwaɗi yan uwansu ne ko ba yan uwansu bane? Suna gari ko suna daji? Ni na ce kanin Kabiru gonga dan mai gari kanin Bashari ne uwa ɗaya uba ɗaya, kuma shi addaji tare da bindigogi. Kuma abun in yayi ya kai hari, kuma Bashari yake tura mu kuɗi cikin Sokoto. Kuma ni na ce kanin Malam Umar yana daji Shehu cikin dajin Senu da bindigogi. Kuma sai a yi bincike haka din ne. Kanin Buhari da nace an kama
cikin Sokoto sai a yi bincike an kama shi din. Na ce an kashe kanin Buhari nan ba a sati 3 ba cikin Sokoto, sai a yi bincike haka din ne an kai ko ba haka ba. Sai a tambayi Ali da nake magana Tangaza yaron Kabiru, a tambaya bindigogin nawa ne, na Kabiru ne ko nashi, sannan Kabiru yana da bindigogin dajin Gwalli. A yi bincike akwai su ko ba su, ba shi bane kutsa kuna tacce Bello Turji ya ce kaza ya ce Amini, to ni ban ce Matawalle barawo bane, kuma ban ce Matawalle ana kai mai kuɗi, amma na ce mun kashe barayi ya kai su gidan gwamnati kuma ya ba su wurin zama, kuma bai anshi bindigogin su kuma dabobin su kuma suna daji, kuma har gobe dabobin na daji, kuma na tabbata suna daji, kuma duk wani wanda a wannan yankunan Isa da Shinkafi da Zurmi waɗanda na shahi yankin Dole da Moriki su fito su ce wanga bidiyon ƙarya ce, su dan mai gari ba su san su ba, kuma su ce wa sun ka ba bindigogi duk wanda a wanga yankunan. Mu abinda mun ka ce an ɗarme mai 'yan ta'adda gindi an kai su gidan gwamnati, kuma in sun ka kashe mutane inga suka so su te su ce Bello Turji ya kashe su, shikenan gwamnati ta ɗauki Turji ne ya kashe mutane. Kuma mun tabbatar da ga magana, kuma a fito a tambaya in Turji bai kashe in ba a yi haka din ba, kuma in ba a kashe in ba mu kashe Dollon ba sai a tambaya ba mu kashe shi ba, kuma in mun kashe shi sai a tambaya mun kashe shi. Kaga shine gaskiyar magana, amma wai tacce to ba shine zoyi bane. Ku ta can ku ta kareren ku kuna zage-zagen ku ce Turji yami, to ni tsakani na da Allah ne faɗi gaskiya abin wadanda ke kashe mutane. Inda kashe mutane wata muhimmanci gare, shekara ta guda yanzu Shinkafi ban halbe kowa ba, ban sace kowa ba. Da yake tunda mun ka fatattaki yan ma'aniya sun ka bar wurin nan, dan Shinkafi ya hito ya ce an ƙara tara titin Shinkafi zuwa Kaura, koko ba mu da bindigogin tare shi, koko yanzu ana ganin tunda mu yi kirarin mu ba barayi bane, mu yi kirarin mu ba muke kashe mutane ba, wannan wurin su Dulluk su Bashari ka kashe su, kuma mun kore su da wurin ya zanna laya. In ana ganin ba mu da bindigogin tare wurin, to a maido martanin cewa dan Shinkafi ya hito ya ce koran mu ne an kai, tsoro aka ba mu gane tare titin, in ba a kashe su ba cikin wata guda ba mu bata su ba. Me unhane harakar banza, an faɗi gaskiyar labari ku je ku yi bincike sai ku ta ya to ba shi ja ku ba, ku faɗi gaskiyar abin da ake ciki. Haza salamu, na gode, sunana Muhammadu Bello Turji a arewa maso yamma. Na maimaita abin da nake so in faɗi bisa ga waɗanda ke cece ku can wancan bidiyon da na saki. Haza salamu.